Assalamu alaikum jama'a. A yau na kawo muku sabon bidiyo akan Twitter. Na zo da sabon application ne wanda zai nuna ma yadda za ka yi downloading ɗin bidiyo a cikin Twitter ta hanya mafi sauki. Mutanen mu yawanci suna ganin bidiyoyi a cikin Twitter, sai dai su kalle shi a cikin Twitter su bashi. Suna so su ɗauki bidiyon su ma'ana su yi downloading ɗinsa zuwa kan galerin su na waya, amma ba dama. To shine muka zauna muka yi nazari a game da wannan. Muka je muka nemi wannan application, wani sabon application wanda za ka yi download ɗin bidiyo ta cikin Twitter ta hanya mafi sauki zuwa kan wayanka. Wato hanya na farko shine shi wannan application ɗin zai nuna ma yadda za ka yi downloading a Twitter ta hanya mafi sauki ba tare da ka sha wahala ba tare da kuma datanka ya yi saurin karewa ba. Kafin mu je ga abin da ya kawo mu, ku danna subscribe, sa'annan ku danna karrawa. Wannan shine sai bani ƙwarin gwiwan ɗaura sabon bidiyoyi a ga domin ku. Nagode. To hanya na farko dai za ka yi downloading wannan application shine kai tsaye ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka. Da zaran ka shiga sai ka je ka yi searching, ka rubuta plus download. Kana fara rubutawa za ga alamun plus download ya fito, sai ka danna kai. Kana dannawa sai ka zo ka dinga duba a hankali, za ga wani application an sa plus download for Instagram, Twitter, sai ka danna kansa. Kana dannawa za ga alamun cewa ya bude. Yana budewa za ga an sama installing, sai ka danna kan wannan installing. Yana budewa, yana gama installing zai koma kan wayanka. To ka gani already ina da shi akan wayana, kaga ya samu open. Amma me ba zan bude ba, na fi so in yi shi dalla domin kowa ya gane. Yana budewa zai koma kan wayanka. Daga nan sai ka fita free, ka je ka shiga cikin Twitter. Kana shiga cikin Twitter sai ka je ka duba bidiyon da kake so ka yi downloading. Kai misali ga na ga wannan bidiyon shi nake bukatar yi downloading, sai ka danna kan bidiyon. Sai ka danna stop. A cikin wayanka daga hannun dama za ga wani tambari na alaman source sharing, sai ka danna kan wannan tambarin. Kana dannawa zai bude ma duk wani application na cikin wayanka wanda ya danganci na abu da za a yi sharing cikinsa, za ga ya bayyana. To kaga har da application ɗin plus download gashi nan ya bayyana. Sai ka danna kan application ɗin. Kana dannawa bidiyon zai fara loading. Yana gama loading ma'ana ya yi downloading kenan. Zai nuna ma wani rubutu alamun cewa ya riga da ya downloading. Sai ka danna OK. Kana danna OK sai ka fita free. Da zaran ka fita free sai ka je ka shiga cikin MX Player, wa'ana application da ake ajiye bidiyoyi. Kana shigan cikin application ɗin, farkon cikin application za ga file mai sunan shi wannan application ɗin, wato plus download. Kana shiga ciki za ga bidiyon da kai downloading, ka gan shi a farko sai ka danna kai. Thank you so much for your support, your energy and your beliefs and application ɗinka. Wannan shine babban hanya mafi sauki wanda mutum zai downloading ɗin bidiyo zuwa cikin wayansa. Kada ku manta ku kasance da wannan gidan TV namu mai suna Sarauta TV domin samun sabon bidiyoyi a game da abubuwan da suka shafi social medias. Kuma za ku iya tambaya a comment. Haka zalika da zaran kun kalli wannan bidiyon, muna fatan za ku danna liking, sa'annan ku yi subscribing. Kuna yin subscribing za ku ga karrawa ya fito. Da zaran kun danna kan wannan karrawan shine zai ba mu daman samun muku sababbin bidiyoyi a game da social media. Haka zalika a game da social media, in kana so ka san wani abu baka san shi ba, za ka iya mana comment. Kuma da yayin da muka ga wannan comment din, za mu zo mu yi kokari ko din kai kadai mu samu wannan bidiyon mu daura shi, jama'a da yawa za su amfana da shi. Mun gode da ziyartar wannan channel din namu. Wato ainihin ku subribi mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman.